kun san wane ne dan asara? Kun san wane ne ya shiga uku? Kun san wane ne wanda ya aikin baban giwa? Suka ce ya Rasulullah, a wanda ya shiga uku kan shine wanda bai da kokobo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi bane. Wanda ya asara shine wanda zai zo daga cikin al'ummata a ranar kiyama, ga sallah, ga azumi, ga zakka. Ba mafi girman abin da za ka yi ka samu lada ba kenan? Su ne mafi girman arkanul islam. Duk abin da za ka yi a musulunci ka samu lada ba zai kai waɗannan ba. Sai ce ya zo da su, tunda annabi ya ce ya zo da su, bi ma'ana ja'a biha kamilatan muwaffara, sun cika, wanda da za su iya sa ya samu babbar aljanna fi jannatin aliya qutufuha daniya, amma ba zai samu ba. Me yasa? Wa ya'ti qad shatama hadha, amma ya taba zagin wane, wa qadhafa hadha, yayi kazafi wa wane, wa akala mala hadha, ya ci kudin wane, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wane, wa daraba hadha, ya daki wane ko ya sa an daki wane, kuma an daki banza. Ba ka suke cewa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yu'ta min hasanatihi, sai a rinka daukan haƙƙin waɗannan mutanen za su yi layi su ce a biya su, kuma a ranar kiyama fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. Ba a zalunci, duk abin da kai mummuna sai ka gani, duk abin da kai kyakkyawa sai ka gani, ko ƙwayan zarra ne. Sai a zo biyan su, a ce ka biya su, kuma mutum yana neman kuɗi da zai biya su, ba kuɗi, tsirara ma ya tashi. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, yana ta zazzare ido, ta ya zai biya, ba kuɗin da zai biya. Yawma la dinara wala dirham, ba dinari ba dirhami, inna ma hiya a'malukum, da kayan da aikinka za a yi, sai a auna aikinka, sai a ce sallarka ta kai 70%, wane ka ci kuɗinsa kaza, in aka tara iya cin kudinka kawai ka ci 80%, don aka sallah kan ta tafi, sai a ɗauko daga azumi sai a cika. To in aka samu iya waɗanda ka yi musu, akwai sauran ayyukanka na alheri. Ayyukanka na alherin nan suna da yawan da za su iya biyan duk abin da ka ci, to sai zama za ka shiga aljanna, amma sai a yi maka demotion, inda da za ka samu yanzu ba kai saka samu ba. Amma wallahi dan uwana, yawan abin da ka ci yawan abin da za a ɗiba. Don haka kai ka yi wa kanka lissafi a yau, don Allah nawa ka taɓa ci. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wallahi tallahi Allah ba zai yi zalunci ba, kuma saboda wannan dalilin ma yasa Allah zai yi tashin kiyama. Wallahu yaqdi bil haqq, saboda Allah ya yi shari'a da gaskiya. Inda haƙƙin Allah kaɗai ne, in Allah ya ga dama yana iya yafewa, huququllahi mabniyatun alal musamaha. Amma haƙƙin mutane Allah ba zai taɓa bari ba. Shi yasa za a zo a zauna, sai a ce wani yayi wa wani kaza, wani yayi wa wani kaza, sai a rinka ɗibawa ana biyan su, ana ɗibawa ana biyan su. Yanzu don Allah ɗan uwana, ni sallar ka kan nauyinta ya kai kilo nawa ne? Azumin nan naka tsakani da Allah ka tuna yadda ake farawa da yadda ake gamawa da kai. Duk abin da aka ce an hanan nan, kar ka faɗi maganar banza, kar ka yi wace ce, don Allah duk kana kiyaye su. Azumin ka ya kai kilo nawa in za a auna akan mizani? Sannan yawan abin da ka ci na mutane na kuɗi, wannan fa mala haza, bai ce mala haula'i ba, kuɗin wane kaɗai ya ci fa. To wanda ya ci kuɗin su wane fa, wanda kuma daga cikin kuɗin da ya ci na jiha ne ko na local government ko na ƙasa fa, wanda daga cikin waɗannan mutanen da aka ci kuɗin su har da marayu. Kuma Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. A cikin su akwai waɗanda su ba a ma haife su ba, amma saboda ya ci kuɗin, wanda kuɗin da shi ne za a yi aiki a asibiti ko a kai magani asibitin, sai zama yaron ya mutu a ciki. Na rantse da Allah sai an tambaye ka bi ayyi zambin qutilat.